shi justice tonko mun gane maganar da yayi duk wanda ya saurari yafi khatari da dukkan wanda zai zo yi magana kuma ya wani magana ya kuskure me yasa an kamanta da nashi aka zo ana maganganu waɗanda yake su sun je kare mutuncin abin nan ne kuma an san duk wanda yake kare mutuncin abu duka ko ubanka zaka kare dole akwai emotion cikin ne ko bai zuwa atifiya dole kaf wani abu na tausayi ya zo maka da hamasa da abubuwa wurin kare mutuncin abubuwa shi yasa ni dukkan wanda ya tashi ya tsaya tsayin daka yayi wannan magana akan abin da ya faru ni ban ganin kuskuren shi ni ban ganin kuskuren shi ni abin da nake gani ne ya tashi ya draw attention duniya cewa a gane mishi yayi wannan magana kuma mutane gane da malaman gane sun tashi sun bada ne martani wannan shi shi yasa duk wani abin da zai yi wai a kawo ka kan graphic a rubuta ka cewa kai menene radical muslim ne wallahi la tasabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum na ran sai da Allah alkhairi ne duk abin da za a faɗa kan mai kira zuwa ga Allah ba a faɗi masa rabin abin da aka faɗi mawa ba manzon Allah ba shi yasa kowa ya samu hakuri wannan mu shafin mai ne wurinmu kuma gobe mun faɗi abin da in ya dace a faɗa wallahi mun faɗi kuma manyanmu ba su tashi sun faɗi abin lokacin da ya kamata ba mu mun yi overtaking ai ko babban mota in yana slow a hanya karamin mota me yake masa cewa yake masa shi yasa mu abin da muke so shagabanninmu nan kusan aikinku ba bacci za ku dinga yi kuna zama kuna abin nan a'a mu muna sinkaya ne a zagi Allah da manzon Allah wani sinkaya kake yi ni ina mamaki wani sinkaya wallahi na rantsi da Allah wasu manyanmu nan ma sai da mu muka draw attention su ma sannan suka fara minti kan wannan magana in ba kana ma ba su ma yi wa yukurin ma maganan ba ba su doke shi ma kan kaumar ba shi yasa dukkan malamin da ya wannan magana ya zama tuceci kuce wallahi samu hakuri alkhairi duk abin da za a ce wai ai mutum yana duban cewa an rubuta maka radical ko radical muslim ko ba ka bane an ka tumance ka na rantsi da Allah ka gana maka rantsuwa da Allah wannan picture din da aka kawo nan yanzu mutane kuma za su da sun Allah zai bar mutane da sun ga picture nan kawai kuma shi su shi kai kana duban ka kawo shi don kai ne sai Allah kuma ya bude mishi wani ne wani kafan daban zalika fadlullahi yutihi man yasha shi yasa mu jarabta in dai kan da'awa ce ba mu ganin shi kaman wani abu ne shafin menene mai ne amma ni abinda nake ce ma dukkan musulmai musamman ahli sunna la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum wannan alkhairi mun gane asa an tuhibbu shay'an wa huwa وعسى ان تكرهوا شيئا وهو والله يعلم وانتم لا تعلمون الله shi ya san hakikatin al'amari amma kuma ku sani wani lokaci in zai daukaka ka sai ya jarabce ka in zai daukaka ka sai ya yi ne ya jarabce ka amma a kullu wannan jarabtan nan da ya zaman tuka ya bar ya koma da kai baya a'a ci gaba akwai nasara insha Allah subhanahu wa ta'ala